Suwaiɗi, ina za ka je ni kake sauri haka? Zan je na siyo lamurjeni. Ni fa tun da aka yi hutu bana ganin ka. Ai ba a bari na yawo sai dai aiki. Ayyo, yayi. Kai kun cika da surutu fa, ba kwa ganin labaran ƙasa nake saurara? Baba Allah baka haƙuri. Ko za mu je gidanmu mu je mu ci abinci ne? Mama na ta na ni kwaɗayi a gidan mutane. Alhamdulillah. Yarhamakallah. Haba Suwaiɗi, haba Suwaiɗi, haba Suwaiɗi. Kai yanzu manyan ma ba za ka kyale su huta ba? Bashi kawai mutum banza ɗan kwal'u ba, da ganin ka baka zuwa makaranta, gwangwani kawai kake yi. Yawwa, danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button yawwa, to, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.